zamani ni gaba ai gabanin bebe irkwai sa ai dan ni binara ai gabanin borai borai wanno ai du ai wandi ya hanno da irkwai bani wai wanno hankan dunin adu ai no kannin wokul anai wono kannin sifamo anai sifano kannin dede anai dede kannin tonye anai tonye kan banin kulawa ai no amma manki zalai bayan ni sanowo akanai se irkwai tala birnan kyarase ai baka sinane kan dinse irkwai kai teni magase ai bai zo ai sabini se ai bumbo da ai sabuni se irkwai tala ir sabuni se zakannin noga kan dirse hankan sar kulliga hanse alasan ni gane ai se kin de mu gode dan doso ai bai zo mani ni gaba ai gaba